Assalamu alaikum. Barka dai. Barka da Wani lafiya? Sallah. Da Allah ku taimaka ku dan rike min tsanin nan hazo zan tabo. Mene? Hazo zan tabo. Alewa ce. A kai na za a rike ma hazan. A nan nake so ku rike min zan tabo hazo ne. Aba da Allah. Kuna jin wata magana? Kai ba wasa nake ga muku ba. Alewa ce a sama. Mu ce da Allah. Kana sauraron abin da yake ka ji abin da yake. Gaskiya sai na To a kama lafiya. Dan Allah ku zo ku da Allah ku rike min. Yawa da Allah ku rike min. Mana da Allah ungo kale shi. Allah baka hakuri a lafiya. Ba ruwanku. Munafukai yan bakin ciki ku ba kwa so ga mutun ya ci gaba a rayuwarsa. Ba komai ai lafiya. Hau ga kara ma hau rike mun. Hau na rike ma. Rike mun da Allah. Hau. Rike mun shi da Allah. Hau. He shot you.